makonka muke nema ya manzon Allah na jalabinka muke nema kai muna sai dil kaunai ni wanda shi yayi ummi na da abba ya sa na zamo kowa mahalicin sarki ka iya mana jallabanin baiwa yau gane da koko gidan rasulullahi na zakowa wanda ke ba mu ba gajiyawa da sai dil kaunai ni Muhammadu sai dil kaunai ni wannan da halittu kaf suke masa ba wani rudani ya farkon karshe ba mai ja maka illa shaidani alihi wa ashabihi na saka su cikin wannan sani wa auliya'ullahi masoyan sai dil kaunai ni Rabi ya gagi halittun duniya duka domin jin kainai rahamar sa muke ci duniya lafira ga makagi nai duk abinda ilahu ya yi muna yi muna ne don jin kainai ba abinda ya zo ba domin dahaba dangi har kannai yau komi dan sa akai rasulullah dan adnani shiga sai da suna nai sallar ka ba a amsa ba in har babu suna nai wane mai wannan daraja to ku fada mini suna nai Muhammad Rasulullahi wuce gaba kafe gaban komai Allah shine ya nada ka ba wani mai muna rudani ga su suna aikin banza dan bai hana gobe a gansu wajen wani sun je cin banza neman sa suke yi da taimako yau ga kaddin banza har suna ta roko a ba su in an hana musu sun roza wa'azin su a ran nan za su baje maka to kujiru dani komai shine na kabi shine na kaso ya da hagunin komai tauhidin ka bai cika in ba san da haka san komai shi ya ce mu kadaita ilahu mu san Allah shi ke komai ba abinda ya zo ba domin da haba sai dil kaunai ni tonka muke nema Allah na da tsinka muke nema banzo sai dil kaunai ni lamunin ka muke nema Allah na da hake muna alfarma banzo sai dil kaunai ni kai
barka ba banga kamar ka ba ya ta haja gaba sirri na baza a kai ka ba baza a fika ba wanda ya ja maka ya kuna bidaka abi wa ummi ya rasulullahi bidaka abi wa ummi ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.